le moral. Merci. Donc, on va partir de... C'est un raid. Mieux raid. Babu bat da lokaci. Daga nan in mun tashi, on va d'abord directement sur Tigit, qui est la base d'assaut. On va attendre à partir de là-bas. ISR yana zuwa wanda ke da bomb hélicoptère suna nan tahi. Tare da su za mu shiga. Mu je mu gurmatsa tare da su. A juya a karya. Kari goma kayi goma. Il faut qu'on se comprenne. Kari goma kayi goma. Babu ja baya. Ja baya. Merci. Quel que soit Alpha, on va saisir la base. On avance sans idée de recul. Écoutez-moi très bien. La discipline de feu. Abinda ba ka gani. Yau sojan Niger ne suke kare al'ummar Niger, babu soja na wata ƙasa ko guda wanda yake zuwa hilin yaƙi ya kare al'ummar Niger. Wannan ci gaba ne gare mu, muna alfahari da shi. Abu na biyu, yau Malam na maiwa kafin ka ci gaba, na ga idar kamar yana son ya faɗi wani abu. Ba ni dama in ga Malama Binta babu jaha guda. Wani yanki na ƙasar Niger wanda ake cewa da bari yi magana ka saurare ka ai. Kyan ta'addar da suke nan suna zama yau. Fito daga wata ƙasa su zo su kawo hari kuma su sheƙa a tsorace su huce don saboda sun san da tsayawa su yi miki awa guda su ba a zo an ka isko su an ka dagargazar da su ba an kashe su a ɓoye ne suke zauwa a laɓe su ɗan yi su kawo hari su sheƙa su koma kenan kin gani ana sa ran cewa mu abu alfahari ne sojan Nijar da jami'an tsaron Nijar suna ga fatattaka 'yan ta'adda kuma nan da ɗan lokaci kaɗan za ki je an ce miki wanga zancen na ta'addanci ya kare nan ga mu abu amfani ne gare mu yawa malam na maiwa dan dakata kaɗan bari mu ji me idar ke sanya faɗa yana muku zancen jihohi yana muku zancen soja ba sunan jihar da yake gai tunda da kayan soja su zo bancin ƙasar jihar Tilaberi babu inda ake kawo hari amma yau jihohin mu guda 8 ƙasar Niger babu jiha guda wadda ba kawo hari shi yana muku zancen jihohi bai iya ga muku jiha aiki suke nan su zo su ma 'yan ƙasa surutu ba su iya gayin abu guda ida wani zai iya cewa zargi ne ko kana da hujjoji a game da waɗannan jihohin da kake cewa jihar Doso a lokacin mulkin demokrasiya ba a kama jihar nan hari amma babu shekarun jiya nan a ɗan ƙasari an kawo hari cikin jihar Doso kullum wannan bubutu na mai wanda yake wucewa cikin jihar Doso wajen gaya duka wannan jiha ta Doso da ba a kawo hari cikin wannan jiha kasar mu ta Niger amma yanzu kullum hari ake kawo mata zan dawo saman kasa zaman zancen IAS ana zancen diplomasiya IAS yau saniyar ware ce babu wata kungiya duniya wadda ta yarda da ita ba ta da reconnaissance ko guda kenan saniyar ware ce IS ba mun zancin diplomasiya cikin harkar IS an san cikin mai aka sa wannan kungiya kenan ba ta da kai ba ta da kahuwa kowa san fatalwa ce kurun kenan wannan zancen na IS a bar shi Peter ba ka ganin kasashen duniya ma da suka yi fushi da sojojin nan bayan da suka karbe iko da tsinin bindiga yanzu sun fara komawa suna kulla wannan yarjejeniya da su ba komawa kadai in ba ga ya mishi Hajiya Binta bai da na mewa na bar kai magana haka mata saurare ni in ban da kasar Faransa duka waɗannan kasashe na duniya suna da jakadodi a ƙasar Nijar ana hulɗa hankali kwance na barka kai magana na barka ya kamata kamar adalci kai na barka kai magana ban yarda abubuwan da ke cewa amma na saurare ka ai kenan ya kamata kai ma ka saurare ni na ji na mewa yana zancen al'umma bawan Allah ina al'umma ta taru ta basu tace mutane ya shekara Ijar ba mu da lokaci da Allah a gurguje kai ansa wannan tambayar mu muna tar da Allah wadan rike wanda aka ma shugaban kasa ba zama yau da 26 ga wata na Maris 26 ga wata na Maris ne
al'umma ta taru a can babban gida na muhawara da aka ce Mamatu Magandi. Can ne tabba shugaban kasa Abdulrahman Tani shekara 5 kuma can ne al'umma ta kaddamar da shi a matsayin na shugaban kasa shugaban jamhuriya. na maiwa da Allah na maiwa a yi wannan zama na ƙasa Ibrahim na maiwa Ibrahim na maiwa to shi kenan malamai ina ganin da haka za mu dakata na sai na baki amsa bai so an ga amsan nan